Ku dangwala mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun Yarima 2 TV, nishaɗin masoya. Wallahi kin tana da kyau. Bar uwa za a yi kasuwanci wallahi. In ba haka ba Allah ya san wata bai san wata ba. Yawwa. Kai? A'a. Malam. Malam. Na'am. Dan Allah ka ga wanda ya samu kwaɗon nan a cikin nan. Bayan na ajiye na tafi kuma wani ya ji ya samu. Kamar yadda ka ajiye nan yayi. Ni za ka iya jin sa. Wace inda na yake nan? Nan yayi. Ta. Ai. San wani bai san. Ka karɓo wani wannan kuɗi? Yawa ne da na ji wajen su raina ma hankali su shi yasa kawai na share su. Nisa ban Gida ma je da mai gida kawai a karɓo kuɗi. Kun mai gida ya je ai ka san da matsala ba. Kawai a je duka komai ta ban zama ba. Kai dai bola. Ya baba wai kayan ne. Ai Allah kai karna Allah dai ya sa ba da rawanka guda ɗaya ce ta rage wallahi Allah. Ni da kawai. Nan da nake shirin haɗe mata kai wallahi. Ba ni da kawai karka da. Ai da ana ta. Yau kayan ba caji wallahi kwata-kwata ma na rasa ma me zai. Na je wancan majalisar ma. Matsalar ka ne an baka bashi ka je ka so ba ka ba mutane kuɗi ka Zan biya ka, zan biya ka karka damu. ba kai ya wuce ba nan kai ka san ni ba ka san aiki ba ka kare karka damu. Ka fasa matsala. Karka damu. nake kawai A ai da ana ta amma ba kai ka sani ba na daukar raini gobe goben Allah da zan baka. Karka damu. Dara ya gad. me yago to mana A to ga nan zuwa ba nan ga nan. kai ka dawo mana wannan Gana Cin ba. ka zana kiran shi gida ne. Assalamu alaikum. A'a. Mazo. wannan lari Da hakuri nan. wallahi Wallahi ma ya. wallahi wallahi matsala ta da kai sanan wani ka tayi yawa wallahi Na baka ruwa wallahi na koma yoko. To ai yanzu ma nan ga wadan sanda zan nema. dan sanda kuma Allah ya yarda ce wallahi. zaka hana mu zama sukuni kenan A ina ba ruwa da ku ai ku ana tari ba ruwa da ku wallahi. to ba mu yago To ai yago din ce ita wannan gaga in dai an sarauta ba a yin asara. ya sunanta ne Oriya. In dai an sarauta yago din ba a asara kwata kwata. Ko wurin ba ku ne dai barka ji dai irin tabi gashi. jiyo mana ita kai Ba a asara kwata kwata ko ba ta kari azumi wannan yago din. Ko azumi kake inda ka sha ba ta kari ma ba ta kari azumi. Ashe wayo ne. Ina ba ta kari azumi sha ka karanta. Kamfani ba ya yi. ya hakuri mai gida
a wannan zati a ya fa aka mu da kowa kuɗi zaka bani da kuɗi kuma to burin ga maka wannan yogurt din yanzu bikin ɗinta ake yi ma neman ta ma ake yi a rasa yanzu ma ka wannan ta wani mutum ce to ina ne kamfanin nasu kamu ma abu a hana mu ina ne kamfanin sa a shirye ɗaya ce a ciki ma akwai lamba waya to da kuma sai da ka hashara ɗayan je in siyo akwai lamba waya a ciki in kai waya har gida za a kawo maka har gida za a kawo yogurt din akwai wata amma idan ka bar 70 malam dan ladi ana ko 100 ne ta ci to shikenan dai amma wannan yogurt din kai ka san dai Oriya ai kamfani ne zallan madara ce suke amfani da ita ba wani abu ba ka kare azumi dan ladi gashi dai to shikenan amma ka bari kan ka sha wannan ka kaiwa amarya ka ta sha inda ai haga ka kaiwa amarya dai ka ji dai wadanta malam dan ladi ina san dai konan ka ba za ku neme ni ne shi malam dan ladi san amarya na san konan ka ba za ku neme ni kai kake da wannan malam dan ladi wannan ba ne ko kai mai sai to ai ta yanka yogurt din ne kai ka san madara idan ta daskare mu sai a hankali shi yasa malam dan ladi a ina wannan ta sana'a ce wallahi ka bari sai na zama dan sanda nan da yan kwanaki malam dan ladi a sai ajima yi malam dan ladi ya haka ne in ke